akan sharrin shiɗan da makircin shi kenan zai kawo saɓani da ya raba ka da ɗanka ko matarka ko ɗan uwanka ko wani naka ko wani abokinka ko wani kuke hulɗa tare da shi a zamantakewa ta yau da kullum. Mushkilar rezo. Yawwa to muna magana akan dai makircin shiɗan, sai mutane sun yi ƙoƙari sun haƙura da juna sun jure sun yi afuwa sun yafiya sannan sai su samu nasara. Amma duk lokacin da kace ka bi son ranka ka bi zuciyarka ka bi shedan, to lalle sabani zai girma sannan ya kai ka ga sabani babba, haka kai da rabuwa da matarka ko ka bata da ɗanka ko uwayenka ko yan uwanka ko makwabtanka ko wani wanda kake sabani da shi wanda zama haɗa ku tare. To a koda yaushe dai haƙuri matakin cin nasara ne. Shi yasa ma kaga Hausa suke cewa mai haƙuri yakan dawo dutse, wato hayar sharo mun shi kawai da suke gai. Sannan kuma shi haƙuri a kowane lamari ana da buƙatar shi, a kowane lokaci ana buƙatar haƙuri a rayuwa kenan. Wato shine gishirin zaman duniya, haƙuri maganin zaman duniya kenan ko? To wannan shine. To sai mu ci gaba a cikin bayanin namu kamin mu ida da rezo na kawo matsala mu samu ƙare labarin insha Allah. To sai yake cewa wato ka sani cewa kowane mutum yana da nashi shedan. Duk lokacin da wani sabani ya samu shedan zai kokari ya zuzura ku domin ya kawo muku tarwatsewa da rarrabuwar kanu a tsakaninku da mutanen ku kenan. To sai ka bi a hankali. To sai ya ce bayan wannan ka yi ƙoƙarin gyaran halayenka da ɗabi'unka, wato ta hanyar kula da gyaran zuciyarka, domin kuwa Allah ya ce ba zai canza ma mutane ba har sai sun canza da kansu. Kenan ma'ana shine wato kai ka yi ƙoƙari zuciyarka ka yi ƙoƙarin tattausa ta kuma kai ƙoƙarin bibiyar abubuwan da za su gyara maka halaye da ɗabi'u ta hanyar da za ka rage fushi da hasala da zuciya, ka rage dai abubuwan da ba su dace ba. Ko da an fusata ka zama mai haƙuri mai juriya mai yafiya mai afuwa sannan kuma mai ɗaukar matakin da ya dace, ba ka zan kana yanke hukunci lokacin da ka yi hushi ko ka hasala ba. To sannan kuma mutum zai yi ƙoƙari ya riƙe asbab wanda za su taimaka mishi ta sauraron wa'azi, sauraron karatu, tambaya da duk wani abu da zai taimaka maka, yawan addu'o'i kana roƙon Allah ya kawo maka sauƙi a rayuwa. To sai ya ce Allah yana cewa ba zai canza mutane abu ba face sai sun canza da kansu. Kenan kaga kai ne za ka yi ƙoƙarin gyara halinka da ɗabi'unka ta hanyar sauraron wa'azi, ta hanyar karatu, tambaya da ƙoƙarin kamanta abin da ya kamata. Duk wani abu da ka san mai kyau ne yana gyara hali da ɗabi'a sai ka yi ƙoƙarin aikata. Duk wani abu da yake mara kyau kana ƙoƙarin nisanta shi. To zai taimaka maka ka samu halaye masu kyau da ɗabi'u na gari. Domin Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza mutane wani abu da suke akan shi ba sai in su sun canza da kansu. Idan kai kokarin gyaran halinka da ɗabi'a ka sai Allah taimake ka ka zama mutum na gari mai sauƙin hali, mai afuwa, mai yafiya tsakanin shi da al'umma, mai kuma wato ɗaukar mataki yadda ya dace. Ba zai cuta ko ya zalunci ko ya wuce iyaka ba idan wani abu ya faru tsakanin shi da wani. Zai kokarin sassauta kanshi, sassauta halin shi, wato ɗauki mataki yadda ya dace ya kuma afuwa da yafiya tsakanin shi da mutane. To wannan yana da kyau. To sai ka yi ƙoƙarin gyara halayenka da ɗabi'unka ka zan wato kai ma ka zan nagari domin al'umma su ji daɗin zama da kai, kai ma ka ji daɗin zama da su. Domin ita daman duniya wato zo mu zauna zo mu saɓa ne, ba za a taɓa ta daidai ba. Kowa ka ce ba zai ma laihi ba ko ba za ka mishi laihi ba. Dole tsakaninka da mutane ku samu saɓani, da iyalinka da matanka ɗiyanka duka yan uwanka abokanka makwabtanka akwai saɓani yana faruwa. To da haka sai a yau dai sai an yi haƙuri muna zuwa mu dawo rezon ya dawo ga dai shi nan ya ƙi bari mu ida. To a matashiya ta gaba sai ya ce wato mu yi ƙoƙarin koyon halaye da ɗabi'u na ƙwarai na gari domin ɗiyanmu da matanmu su yi koyi da mu zama masu haƙuri a cikin dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Sannan sai mu riƙa neman taimakon Allah wajen tarbiyyar ɗiyanmu da kuma matanmu, kuma mu yi koyi da annabi, wato da abun da annabi mu tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya umarce mu da shi lokacin da muka yi fushi.
wato idan har kana tsaye ne sai ka zauna, wato ka zauna, in har kana zaune sai ka kishin gida, kuma ka rika neman tsari a wajen Allah maɗaukin sarki, wato haka kuma ka yi alwala domin kuwa tana rage maka fushi. Sannan ya kamata mu sani cewa Allah wato yana ba masu haƙuri lada ba tare da ya lissafa ta ba. Kenan dai wannan duk maganganu ne akan haƙuri da juriya da afuwa da yafiya a tsakanin al'umma. Yace ka kasance wato mu yi iya ƙoƙarinmu mu gyara halayenmu da ɗabi'unmu, mu zama masu halaye na ƙwarai da ɗabi'u na gari kenan, masu haƙuri a cikin dukkanin al'amuranmu na yau da kullum. Sannan sai mu rika neman taimakon Allah wajen tarbiyyar ɗiyanmu da matanmu, wato da duk wani wanda muke tare da shi, mu zan muna wato addu'a kenan. Allah gyara mana halayenmu da ɗabi'unmu, ya ba mu lahiya da zaman lahiya. Sai a rika addu'a kuma a rika ɗaukar matakai da suka dace, ana rika asbab da dalilai wanda za su taimaka a rayuwa kenan. Sai ce wato mu rika roƙon Allah kenan. Sa'annan sai ce kuma mu yi koyi da abin da annabi mu tsira da aminci Allah su tabbata gare shi umarni mu da shi a lokacin da muka yi fushi. Muna cikin magana dai akan bayani na ƙarshe shine a gurguje, kasancewar yau muna fama da matsalar rezo. Yace mu yi ƙoƙarin koyi da a halaye da ɗabi'u na ƙwarai na gari domin ɗiyanmu da matanmu da iyalanmu su yi koyi da mu. Sannan mu rika neman taimako a wajen Allah maɗaukin sarki, wato ya ba mu wato ikon tarbiyyantar da ɗiyanmu da matanmu da duk wanda yake da haƙƙi a kanmu. Sannan mu yi koyi da abin da annabi mu tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya umarce mu da shi, wato na yin alwala lokacin da aka fusata aka yi hasala sai ka yi alwala in son samu ne. Idan kana tsaye sai ka zauna, idan kana zaune ka kishin gida haka gehe. To wannan zai kawo maka sauƙin fushi da hasala da kuma zuga shedan. Sai ka kuma nemi tsarin Allah kare ka daga sharrin shedan, ka dora a'udhu billahi minash shaitanir rajim lokacin da ka hasala, domin yana daga cikin makircin shedan sai ya zuzura ka kai ta abin da bai dace ba, sai daga baya kai nadama bayan lokaci ya wuce. To a ƙarshen bayanin sai yake cewa wato ana arwalla ayi addu'a kuma a zauna idan ana tsaye, idan ana wato zaune kuma a kishin gida. Wannan duk zai taimaka wurin sauƙin hushi da hasala kenan. Ko ɗiyanka da matanka sun hasalar da kai, ka zama mai ƙoƙarin haƙuri da juriya da ciccijewa, wato kana tattausa zuciyarka ta hanyar da za ka samu sauƙin fushi daga baka ɗauki matakin da ya dace. A gurguje sai ya ce muna roƙon Allah maɗaukin sarki, wato Allah yana ba da lada ga masu haƙuri ba tare da ya lisa ta ba kenan. Haƙuri yana da lada sosai, yana da matsayi da daraja addini. Shi yasa ya ce inna Allah wato inna Allah yuwaffa sabirina ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba da lada ga masu haƙuri ba tare da ya ƙilga ko ya lisa ta ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, wato ya ba mu ikon gyara halayenmu da ɗabi'unmu, mu zamo masu haƙuri, kuma ya kare mu daga sharrin shedan, wato shedannun mutane da shedannun aljannu dukkansu, wato mazansu da matansu, mayansu da ƙananansu. Amin. Ya ce wanda ya fassara wannan wato ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, na asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Wannan shine ƙarshen labarin mu akan haƙuri dai. Yau akan abin da muke magana shine haƙuri a zamantakewa da rayuwa da wajen ɓangaren tarbiyya. Komi sai an yi haƙuri, wato haƙuri shine maganin zaman duniya a kowane fanni. Idan ka zama mai haƙuri da kowane lamari, to za ka ci nasara a rayuwarka, za ka samu kuma wato sauƙin lamurranka. Sannan za ka iya zama da kowa ta hanyar mu'amala da mutane, iyalanka, matanka, ɗiyanka, maƙwabtanka, uwayenka, 'yan uwanka, duka al'umma da kake rayuwa tare da su. To haƙuri komai yana da tasiri a ciki kuma yana da amfanin shi, sai an yi haƙuri a cikin lamurra. To yau shine ƙarshen darasinmu na 8 a wannan babi insha Allah. Sai da Allah ya kai mu gobe kuma sai mu tashi a darasi na 9, wato a cikin wannan bayani na tarbiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.